Allah nake fara maka ko a garin nan diga ni dama Abuja na je na zama ko Adamawa na je na yi azumi na wallahi yau ai a gidan su Eji za a yi haruwa a ya dama a gidan su ga kuma gidan su Isu gidan su Anas Simon ba a nan za mu yaruwa kai da Allah yanzu ma fitsari nake ji azumin nan ya rike ni wallahi ba yanda zan yi yau ka ce canza mu mai kodi wallahi bari da in je in yi fitsarin nan tukun dawo a domin ka sa ai hi abun mamaki ma da azumi da baru ake hawa fitsari kuma Karina mana